Abba Abdulmalik ya naga ka tsira ni ido sai kallo na kake ta yi kaman ba ni ce zai wacce ka sani ba. Gaskiya ne. Kin san kanshi yana tashi amma na jikin wanda kake so ya fi ratsa zuciya. A duk lokacin da na yi wankan so na fesa turaren feshi ya zama dole na gaggauta shayar da masoyiyata ɗanɗanon madara wacce babu wata ya ko wani ɗa da ya taɓa ɗanɗana irinta a duniyar masoya. Gaskiya ina godiya ga Ubangijin da ya halicci Musa da Isa da ya bani kyakkyawan masoyi kamar kai. Kalmar so, kalmar so, kalmar so, kalmar so Ka da a ce sauran mata za su dace kamar inda na yi dacen musu. Da babu wani abu da zai dame su a gidan duniya mai lafiya. Dakata baby, kada ki ci gaba da fasa min kai in ji tamkar na fi kowane ɗa namiji sa'a a doron duniya. Inda a ce addinin musulunci ya halatta tsakanina da kai mai musabaka, da babu wani tukwici da ya dace da wannan kalaman naka illa in sambace ka. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Hakika Allah ya yi baiwa mai tarin yawa a gare shi. Ya Allah, Muna roƙonka idan ka tashi ɗaukar rayuwar mu